ce, ni kake kira, ni ce. Hello? Ni ce kake kira. Ni ce, gani? Ni kake kira. TSK Production. Mai kusumbi, mai kusumbi ina ƙaunar kaɗan baiwa. Mai kusumbi ki sani fa babu sanki a raina ba sa'anan din kafin na zo na mamake ki. Ni ko sai kai ko da ana maza mata haba muradina ni a san ka bar mamaki. Na riga na yi gamo a rayuwa ya zanne, wai mutunci ke ko ga aljana ki faɗan ne. A'a bil adama ce ni karka muzanta ni, da ni kake waya duk dare ko ka manta ni. To kaga illar wayar dare ta afka da ni. Me kake cewa? A'a karatun zuci nake. Haba masoyina ga guri na gyara ma, shi kusumbi cuta ga rabbana na faɗa ma, rabbana ya jarabcan da shi to da zana yi ma. Lallai kwana ga jarabta a kaina, Bana rama da yaya zaki rama a dunkule. a hakan ma. Na riga da ya gamo Allah kawo sauki. Ni ko sai kai ko da ana maza mata haba muradina ni a san ka bar mamaki. Ni ko sai kai ko da ana maza mata haba muradina ni a san ka bar mamaki. Kai matso kusa mai baro ɗauke baiwar Allah, kusa ga ya bara rashin kuɗi yakan sa matsala. Ka dakata malam inda kuɗi ne ba ni da matsala, dubu ne ka duba nan gefen kuma daula. Ni fa dama na san da ni da ke mun kulla, kuma mun wannan da rike na san halinki da kirki. Wai kwa mun gaisa ma mu je gidan mana tare, ni fa dama a gida ana faɗan na aure. Yanzu na sami ki na tara kayan aure, ki ban kuɗin nan daga nan na fara fesa turare. Ga abin mamaki yau ƙarya za ta kula madan kuɗi kake so na. A'a bayar kirki. To ka dakata auren nan dole sai an yi da kai. Kaga kanne na nan sun zo nan duk dan kai. Da kayi niyyar guduwa to za su kamo mun kai. Ai na ga kin girme ni dan Allah karki san kai. Ni fa bako ne dan cirani ne a garin nan. Ku kai ni ƙauyen mu wata na bakwai ban aiki.